To dai kada ka manta, kada ka shafa, idan wannan ne farkon shiga ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV 24, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun katattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ta inda zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi yayi kafa da kafa tattaki zuwa gurin wannan shahararren mawaki mai suna Adamu Zango, suka yi remix, wato suka maimaita wannan waka mai suna Diana. Sannan kuma idan ka bi mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi yayi sanarwar cewa zai fitar da wani sabon album dinsa a wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Sannan kuma wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi da shi da kaninsa wato Ismail da yayansa Rabi'u, wanda yake zaune a kasar Niger, wanda shahararren mawaki ne, an san shi yayi suna, yayi popular, wato yana tashi a halin yanzu. Sun yi wani wasa da aka karrama, aka yi a wadin din wato wannan kanin nasu mai suna Ismail, suka bashi wani wata kyautar girmamawa da karramawa a wajen wannan taro. Ku ci gaba da bima a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ta yadda za ku samu cewa wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya fitar da sanarwarsa cewa zai je kasar Niger, zai gabatar da wani wasansa a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Sannan kuma idan ka bima a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, za ka samu sanarwar cewa wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi suna shirya tsara wata waka tare da wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, ta yanda wannan waka take tashi a fadin arewacin Najeriya da ma duniya baki da. Da dai wannan wakar ba a fitar da ita ba, aka fitar muku da rashin din bidiyon ta lokacin da ake recording ɗinta a cikin studio, kamar wancan lokacin da suka fitar muku da wannan wakar mai suna Iye Goma Iye Biyar. To akan wannan yanayi dai za a sake muku wannan waka ta wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja, wato ita mai suna War, kamar dai yanda ake misaltawa cewa wannan waka ce ta wannan shahararren mawakin na zamanin da ishude, wato Mamman Shata. To ku ci gaba da bima dai a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin cikakken bidiyon akan wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja da kuma. To dai kada ka manta masa ka shafa, idan wannan ne farkon shiga ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV 24, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun katattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ta inda zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi yayi kafa da kafa tattaki zuwa gurin wannan shahararren mawaki mai suna Adamu Zango, suka yi remix, wato suka maimaita wannan waka mai suna Diana. Sannan kuma idan ka bi mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi yayi sanarwar cewa zai fitar da wani sabon album dinsa a wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Sannan kuma wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi da shi da kaninsa wato Ismail da yayansa Rabi'u, wanda yake zaune a kasar Niger, wanda shahararren mawaki ne, an san shi yayi suna, yayi popular, wato yana tashi a halin yanzu. Sun yi wani wasa da aka karrama, aka yi a wadin din wato wannan kanin nasu mai suna Ismail, suka bashi wani wata kyautar girmamawa da karramawa a wajen wannan taro. Ku ci gaba da bima a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ta yadda za ku samu cewa wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya fitar da sanarwarsa cewa zai je kasar Niger, zai gabatar da wani wasansa a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Sannan kuma idan ka bima a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, za ka samu sanarwar cewa wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorayi suna shirya tsara wata waka tare da wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022, ta yanda wannan waka take tashi a fadin arewacin Najeriya da ma duniya baki da. Da dai wannan wakar ba a fitar da ita ba, aka fitar muku da rashin din bidiyon ta lokacin da ake recording ɗinta a cikin studio, kamar wancan lokacin da suka fitar muku da wannan wakar mai suna Iye Goma Iye Biyar. To akan wannan yanayi dai za a sake muku wannan waka ta wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja, wato ita mai suna War, kamar dai yanda ake misaltawa cewa wannan waka ce ta wannan shahararren mawakin na zamanin da ishude, wato Mamman Shata. To ku ci gaba da bima dai a cikin wannan bidiyo namu mai albarka domin samun ji da ganin cikakken bidiyon akan wannan shahararren mawaki mai suna Ado Gwanja da kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya masu sauraron mu, masu kallon mu na fadin duniya baki daya. Mu ne muku maraba da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, a cikin wannan shahararren tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV 24. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a fadin arewacin Najeriya da ma duniya baki daya. Tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da tasasan zuciya ko hauma a ciki ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka, ta yadda zaka saurari shahararren wakar wayannan mawaka guda biyu, wato Hamisu Breaker Dorayi da kuma Adam A Zango.
ta wannan sabuwar waka ta ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022 wato da yana waka. Wannan waka mai suna da yana waka ce wadda wannan shahararren mawaki mai suna Adam A Zango ya fara yin ta, sannan kuma daga baya suka zo suka remix wato suka maimaita ta tsakanin su biyu Hamisu Breaker Dorai da kuma Adam Zango a wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Dai kada ka manta kada ka shafa idan wannan ne farkon shiga ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Hausa TV 24, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun katattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka ta inda zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorai yayi kafa da kafa tattaki zuwa gurin wannan shahararren mawaki mai suna Adamu Zango suka yi remix wato suka maimaita wannan waka mai suna Diana. Sannan kuma idan ka bi mu a cikin wannan bidiyo namu mai albarka zaka ji wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorai yayi sanarwar cewa zai fitar da wani sabon album dinsa a wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Sannan kuma wannan shahararren mawaki mai suna Hamisu Breaker Dorai da shi da kaninsa wato Ismail da yayansa Rabi'u wanda yake zaune a kasar Niger, wanda shahararren mawaki ne, an san shi yayi suna yayi popular wato yana tashi a halin yanzu. Sun yi wani wasa da aka karrama aka yi a wadin din wato wannan kanin nasu mai suna Ismail, suka bashi wani wato wata kyautar girmamawa da karramawa a wajen wannan taro. Ku ci gaba da bi mu a cikin wannan bidiyo namu mai